Mutane da yawa na ganin cewa a duk sanda aka cire sarki daga kan kujerarsa, hakan ya nuna cewa ya yi sallama daga wannan kujera kenan hayata. Amma hakan tabbas ne ko kuma akwai wata mafitar? Ku biyo ni ta cikin wannan rahoto domin samun labaran sarakunan da aka cire su daga kan kujeransu kuma suka dawo suka ci gaba da sarauta. Ko kun san ana cire sarki kuma a dawo da shi ya ci gaba da sarauta? Ga jerin sarakunan ƙasar Hausa da aka cire kuma aka maido da su kan karagar mulki. Mutum na farko shine Sarkin Kano Muhammadu Kukuma da aka cire shi a shekarar 1651 ya dawo a 1655. Sarkin Zazzau Abdullahi Dan Hammada an cire shi a 1851 ya dawo a 1874. Sultan da magaran Abubakar Sanda da aka cire 1978 aka dawo da shi a shekara ta 2000 har yau yana kan karagar gadon mulki. Sarkin Sudan na Kwantagora Ibrahim da aka cire shi 1880 ya dawo 1906. Sarkin Zazzau Silaja Muhammad Awwa Ibrahim da aka cire shi a 1993 ya dawo a shekara ta 2000 har yau yana kadan mulki. Sarkin Hadejiya Buhari da aka cire shi 1848 ya dawo a 1851. Sarkin Daura tafi da Dan Lukudi an cire shi 1877 ya dawo 1891. Sarki Agai Muhammad Ngoce Attahiru da aka cire shi 1989 ya dawo a shekara ta 2001 zuwa 2004. Shehun Borno Umar Ibn Muhammad Garbai da aka cire shi 1903 ya dawo 1906. Sarkin Jama'a Abdurrahman da aka cire shi 1837 ya dawo 1849. Sarkin Jama'a Musa Dan Usmanu an cire shi 1846 ya dawo 1850. Sarkin Jama'a Adamu Usman da aka cire shi 1861 ya dawo 1885. Duba da irin waɗannan gagaruman sarakai masu izza da mulki da suka kaba kan kujera kuma suka dawo, shin hakan na nuna cewa ungulu na iya koma gidanta na tsamiya kenan? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Ku ci gaba da kasancewa da Jagora TV domin kawo muku labarai irin wanda kuke buƙata.